Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Habib kashi na biyu. Bayan dawowar shi, ya sanar da su abin da ke tafa da shi. Ya samu matar aure Balarabiya. Malam Ahmad bai wani ja da tsayi ba, ya amince tare da sawa lamarin albarka. Amma ko da ya ji maganar Ibrahim ta karshe, ta sai dai ya koma can da zama gaba ɗaya. A nan fa Malam Ahmad ya tumbare, ya ce sam ba zai yiwu ba, bai amince ba, idan har zai aure ta. To kuwa sai dai su dawo Najeriya su zauna a nan, ba wata ƙasa da zai bi wata ƴa mace. Hankalin Ibrahim ya tashi sosai. Ga waya da Afifa ke masa akai-akai, tana ƙara jaddada masa irin sanda take masa. Ta ji shiru kuma har yanzu ba wani labari. Dan Allah kar ya guje ta, ya taimaka ya dawo gare ta. Hakan ba ƙaramin ƙara daga hankalin Ibrahim yayi ba. Ya ci gaba da bin Malam Ahmad da magiya da roƙon ya kyale shi. Har mutanen da Malam Ahmad din yake ganin mutuncin su duk ya hada shi da su, amma far Malam Ahmad yake amincewa. Karshe dai da Ibrahim ya ga haka, sai yanke shawarar tafiya ba tare da yardar mahaifin nashi ba. Dan haka ya tattara duk wasu muhimman abubuwa nashi na harkar kasuwancin da yake, yayi tafiyar sa. Wasu mutane daga nan suka tafi Dubai nema masa auren Afifa. Ba bata lokaci kuwa, akai komai aka gama. Yayi kokarin yin duk wasu al'adun su, wanda sai da jarin shi ya girgiza saboda yadda tsarin neman auren nasu yake. Akwai kashe kuɗi, amma da yake so ya rufe masa ido, yasa duk bai ji kyashin yin komai ba. Kuma kodar bai yi ba wajen yin su, saboda Allah ya yi masa ludufi cikin sana'arsa. Arzikinsa kuma a lokacin ya fara haɓaka sosai, kuma a yadda yake jin zuciyar shi, koda ba shi da komai ma, zai san duk hanyar da zai bi ya samu abin da zai mallaki Afifa da shi. Daga can kuma gida Najeriya, Malam Ahmad da sauran ahalin gidan suna cikin damuwa da rashin jin daɗin abin da Ibrahim ya yi. Yaya Suleiman da Yaya Adam sun so bin shi, Malam Ahmad ya hana su, ya ce su kyale shi kawai. A yanzu ko da sun je ba zai saurare su ba, saboda giyar soyayya na ɗibar shi, kuma ba zai yi masa baki ba ko ya furta wata magana marar daɗi akan shi ba. Allah sarki ya sani komai daren daɗewa zai neme su, don haka kullum cikin kwantarwa da mahaifiyarsa hankali yake, saboda yadda ta daga hankalinta sosai, gani take tamkar shikenan faɗanta ya tafi kenan, ba zai ƙara waiwayar gida ba. Daga ƙarshe ta sa wa zuciyarta dangana, ta ci gaba da binsa da addu'ar Allah ya ƙare mata shi a ko'ina yake, a matsayinsu na iyaye wanda koyaya suka furta kalma mara daɗi a kan shi sai ta bi shi, ta nakasta rayuwar shi. Bai kamata su yi wa yaron su mugun baki ba, ya ƙara lalacewa. Sosai aka sha shagalin bikin Ibrahim Ahmad Gashuwa da Afifa Habib Al-Hussein Naira. Ta yi kuka kasancewar harkar ta masu arziki ce, don shi ma mahaifin Afifa mai kuɗi ne sosai. Bayan kwanakin da aka ɗiba ana shan shagalin biki, amarya ta tare a gidanta na wani abokin kasuwancin shi Balarabe da ya bashi aro kafin ya mallaki nashi. Plot house ne wanda aka ɓata lokaci wajen tsara sa, kuma ya tsaru, an kayata shi sosai. Nan fa aka shiga cin abinci, kowa yana kokarin faranta wa dan uwan shi rai da nuna irin tsantsar soyayyar da suke wa junansu. Afifa na shan kulawa da tarairaya tsabar su a wajen Ibrahim, duk wanda ya san zai faranta mata shi yake yi, haka ita ma ana ta bangaren. Shekarar su ɗaya da aure, Allah ya bata ciki, kuma har lokacin bai taba tunanin waiwayar gida ba, kuma ko sau ɗaya bai taba gwada koda kiran waya ba. Kawai matarsa ya sa a gaba, musamman ma da ta samu cikin nan, sai kulawar ta ninka ta baya fiye da tsammanin mai saurare, har zuwa lokacin da Allah ya sauke ta lafiya, ya azurta su da samun karuwar ɗa namiji wanda ga baki ɗaya zubin shi da kamannin shi na asalin jinsin Larabawan ne. Babu ta inda ya ɗauko mahaifin shi, komai na mahaifiyar shi ne. Fadar irin farin ciki da murnar da wannan ahali suka yi ma ɓata baki ne, amma tabbas sun yi matukar farin cikin zuwan jaririn duniya, musamman ma Alhaji Ibrahim Gashuwa da ya ɗauki son duniya ya aza akan jaririn nan. Da ranar suna ta zagayo, yaro ya ci sunan mahaifin Afifa, wato Habib. Ba karamin daɗi Afifa ta ji ba a lokacin, saboda karar da ya yi mata ya sa wa firstborn son ɗinsu sunan babanta. Ta rungume shi tana faɗa masa wasu kalmomi masu tsada na soyayya da nuna jin daɗi da godiya. Duk da Larabci take maganar, wanda yake jin yaren sosai a yanzu saboda zama da Afifa. Rungume ta ya ƙara yi sosai a jikinsa yana murmushi na jin daɗin ya faranta mata. Ta ɓangaren Habib Al-Hussein ma, wanda suke kira da Abi, ya ji daɗi ƙwarai da gaske na samun takwara da ya yi, tuni ya ji yaron ya ƙara kwanta masa cikin ransa.
tun ya sha yi masa kyaututtuka, tun ya shiga yi masa kyaututtuka na alfarma abin ka ga waɗanda suka ci suka tada kai da naira. Ba ƙaramar dukiya aka salwantar ba wajen sunan yaron, ga kyaututtuka da yake ta faman sha ta ko'ina daga ɓangaren kakannin shi na wajen uwa, kowa son yaron yake da nuna masa ƙauna. Afifa ta ci gaba da rainon yaron ta cikin tsananin kulawa da take taka tsantsan kan duk abin da zai cutar da shi. Ya taso cikin gata, kowa ji da shi yake. Yaro ne da ya taso da mugun kokari, fikira hazaka da tarin baiwa suka fito kuru-kuru tun yana ƙananan shekarun shi. Abu ɗaya zaka faɗa masa ya ɗauke shi a kansa, ko da wasa ka faɗa kuwa, musamman ma da yake samun ƙwarin gwiwa daga mahaifin shi da su Abi. Sai da Habib ya shekara 5 sannan Afifa wanda yake kira da Ummi ta kara wata haihuwar. Wannan karan mace ta samu wadda suka rada mata suna Mashhuda. Sai a lokacin Ummi ta fara tuntubar Ibrahim Gashuwa wanda Habib ke kiransa da Abbu a yanzu batun zuwa gida, ta nuna masa lalle ya kamata a ce ya waiwaye gida haka ya je ya ga halin da suke ciki ya kuma gabatar da su a matsayin su na iyalan shi tun daga zuri'a sun fara tarawa. Mirsisi Abu yayi yace san ba yanzu zai koma ba, idan ya tashi tafiya ma sai dai kawai ya ce ta shirya su tafi, amma dai ba yanzu ba. Ya faɗi hakan ne saboda tsoron komawa da yake, bai san da irin kalmar da zai tunkari iyayen shi ba. Idan ya koma ya sani shi babban mai laifi ne a wajen su, ya bijire musu, yayi fatali da maganar da suka gindaya masa saboda soyayyar Afifa da tarfe masa ido. Yana tsoron komawa saboda bai san yadda za su karɓe sa ba. Amma hakika cikin shekara 1 da ta wuce zuwa yanzu yana yawan tunanin gida, yakan yi mafarkin su sosai. Tabbas yana son komawa kasarsa ta haihuwa. Wannan abin da ya faɗa din shine ya ƙara haifar musu da yar hatsaniya tsakanin shi da Ummi, wanda wannan shine karo na farko a rayuwar auren su da suka samu matsala. Dan so sai yake biye mata, sai abin da take so ake yi a ganinta. Lokaci yayi da ya dace a ce ta ga mahaifin shi, iyayen shi, ƴan uwan shi da ma tushen shi gabaki daya. Ita ma sai ta yi fushin bata ƙara tayar masa da maganar zuwa Naija ba, shi ma bai ƙara yi mata maganar ba, ta zuba wa dai sarautar Allah ido ta ga iya gudun ruwan shi. Bayan shekara 10, Habib yana da shekaru 10 a duniya yayin da Mashhuda take da 5. Allah ya ɗauki ran Abi sakamakon ciwon ciki da ya turnike shi lokaci ɗaya. Rai yayi halin shi, mutuwar da ta jijjiga familin su da sauran abokan arziki, musamman ma iyalan shi da suka fi kowa jinta. Su Ummi sun yi kuka kamar ba gobe. Mutuwar uba wani babban gibi ne a rayuwar mutum, wadda duk wani gata da za a yi wa mutum shi ba zai kai wanda mahaifi zai yi wa ɗan shi ba. Daga ƙarshe dai suka bi shi da addu'ar samun rahamar Ubangiji da dacewa. Allah ka ji kanmu ba don halin mu ba, kai mana rahama ba don aikin mu ba, don alfarmar da martabar Sayyidul Wudud. Tun bayan rasuwar Abi, Abu ya fara ganin 'yan canje-canje a rayuwar shi, especially ta bangaren kasuwancin shi. Ya ja baya sosai, tamkar Abi ne ya tafi da rabin arzikin nashi. Ga ciwon hawan jini da ya kama da shi saboda yadda ya saka tunanin gida da iyayen shi a cikin ransa. Ga wasu mafarkai da yake game da Malam Ahmad wanda ya kasa gane kansu. Hakan ya ƙara haddasa wa jikin nashi rikicewa sosai kwarai da gaske. Yake da bukatar ya sa halin shi a idan shi. A lokacin Ummi ta kara bijiro masa da maganar zuwa Niger, duk da alkawarin da ta dauka a baya cewar ba za ta kara yi masa maganar zuwa Najeriya ba. Amma yanayin yadda ta ga mijin nata, ta san damuwar shi dai bata wuce ta gida ba. San bai mata musu ba a lokacin, dan haka suka shirya suka je suka samu mahaifiyar Ummi da maganar. A lokacin shekara 1 kenan da rasuwar Abi. Sun yi zaton za su sha fama da ita, amma ga mamakin su sai kai tsaye sai ta amince, dama tuni ta ga dacewar hakan. Nan da nan suka fara shirin tafiya Najeriya. Abu farin cikin shi ya kasa boyuwa, ta gefe ɗaya kuma cike yake da taraddadin irin amsar da za su yi masa. Cikin 'yan kwanaki ya kammala musu duk wasu shirye-shiryen tafiya, suka daga zuwa Niger, kasar shi ta haihuwa, bayan sama da shekaru 10 da ya dauka baya nan. Abin da ya tarar ne a ranar da suka iso yayi matukar girgiza shi, wato labarin rasuwar Malam Ahmad da ya samu shekara 1 da ta wuce. Lokaci ɗaya kenan da ta Abi yayi kuka tamkar ransa zai bar jikin shi. Da na sani da dimbin nadama suka shige shi. Allah bai kaddara saduwar su ba, bare har ya nemi gafarar shi. Hakika rasuwar mahaifin nashi ta dake shi. Ya zube gaban Hajiya Inna yana kuka da neman yafiyarta. Tsakanin ɗa da uwa sai Allah, sai ta ji duk wani fushi da take da shi na tsawon shekarun ta neme su ta rasa. Ta rungume ɗanta, wani irin daɗi na ratsa zuciyarta. Haka ma sauran 'yan uwan nashi da duk suka zo gidan
suka rungume shi cikin farin cikin dawowar shi gida. Anan Hajiya ke sanar da shi ai kafin rasuwar mahaifin nasu ya ce ya yafe masa duniya da lahira. Wannan kalma ba karamin daɗi ta yi wa Abu ba. Dama damuwar shi ɗaya mahaifin shi da ya tafi da taɓan ɓacin ransa. Bayan komai ya nutsa ne ya gabatar musu da Ummi da yaran su biyu da Allah ya basu. Hannu bibbiyu suka amshe su. Ba su nuna musu wani abu ba. Hajiya ta rungume yan jikokinta tana jin daɗi. Su dai kallon su kawai suke cikin rarraba ido don ganin wasu bakin fuska da basu san su ba. Ga su kuma bakake ba yadda suka saba ganin farar fata ba. Da kyar aka gaggaisa da Ummi saboda ba Hausa. Dan ma Abu yakan yi mata jifa-jifa. Hakan yasa ta san wasu 'yan abubuwan kamar gaisuwa da sauran maganganu marasa tsayi. Goggo Fatu, ɗaya daga cikin kannen shi mata guda hudu, ita kadai ce Ummi ta kula. Tun zuwan su tana binta da wani irin kallo na tsana, dan a ganin ta Ummi ita ce silar da yasa dan uwansu ya bar su na tsawon shekaru ba tare da ya ƙara waiwayar su ba. Dan haka ta ji da Ummin da yaranta duk ta tsane su, ba ta kaunar su. Sauran kuwa ba ruwansu sun sakarwa Ummi fuska sosai. Hajiya ma ta ja ta a jikinta sosai. Hakan ba karamin daɗi yayi wa Abu ba. Nan da nan ya ji duk wasu sauran 'yan ciwace sun tafi. Dama tunanin gida ne da kuma zillumin yadda dangin nashi za su amshe shi. Alhamdulillah kuma da yake masu ilimi ne da kuma aiki da shi, yasa ba su nuna masa komai ba. Sun ɗauki hakan a matsayin kaddarar shi. Bayan sun huta na 'yan kwanaki suka shiga yawon zaga dangi na kusa da na nesa. Yana gabatar musu da iyalan shi, kuma ko ina suka je ana nuna wa Ummi da 'ya'yanta soyayya. Tuni ita ma ta ji dangin mijin nata sun shiga ranta dan sun san abin da suke kwarai da gaske, ga karamci da girmama dan adam. Gaba daya sai kasuwancin Abu ya sake dawo da shi Najeriya, dan bayan dawowar tashi arzikin nashi sai ya ƙara haɓaka da ɗaukaka. Alhaji Suleiman Gashuwa, babban yayansu, shi ya bashi katon gida mai kyau, yace ya fara zama da iyalan shi anan kafin ya gina nashi yadda zai yi nashin a natse. Daga nan suka ci gaba da zama anan tare da su. Ya ci gaba da ginin da ya fara anan kusa da gidan Alhaji Adam Gashuwa. Ummi ba ta da matsalar komai sai Goggo Fatu da ta takwara mata ita da yaranta, har gida take zuwa ta ci mata mutunci duk da ba wai sanin me take faɗa ta yi ba, amma dai ta san zagi ne da cin mutunci. Ba ta taba bari Abu ya sani ba, tunda dama ba ta zuwa sai lokacin da baya nan. Ta rasa abin da ta tsare mata. Hantara da zagi ko ba wanda ba ta yi wa Habib da Mashahuda. Abin baya yi wa Ummi daɗi, amma ba ta da yadda za ta yi. Makaranta mai tsada aka nemar masu Habib suka ci gaba da karatunsu. Har yanzu dai Habib yana nan da wannan brain ɗin tashi ta ɗauki Abu far ɗaya. Allah sarki, wannan kenan. Hakan yasa yana shiga school din sunan shi yayi fice, daga malam har ɗaliban san shi suke, musamman ma da yake kyakkyawan balarabe. Wasu ma kawai kyawun nashi suke so, don haka kowa ya shiga neman yadda zai kulla alaka da Habib. Zaman su cikin Hausawa yasa suka fara jin Hausa sosai, sai dai abin da ba a rasa ba. Haka zaman su ya ci gaba da tafiya har Abu ya kammala ginin da ya fara suka koma ciki. Babban gida ne mai kyau da tsari da aka tsara shi sosai tun daga kan Mashahuda. Ummi bata ƙara haihuwa ba sai da aka ɗebi kusan wasu shekaru 5 ɗin, sannan Ubangiji ya nufe ta da ƙara samun wani cikin. Sun ji daɗi kuma sun yi wa Allah godiya da ya kaddara musu samun wata haihuwar. Ta ci gaba da renon cikinta har zuwa lokacin da ta haihu ta ƙara samun wata ƴa macen. Ta ci sunan Hajiya, wato Karimatu, sai suke mata alkunya da Nihila. Ummi tana yawan zuwa Dubai akai-akai don kaiwa mahaifiyarta ziyara da kaninta Muhsin. Bayan wasu shekaru Habib ya kammala karatun shi na secondary school, ya fito kuma da kyakkyawan sakamako wanda Abu ya ji daɗi sosai, har ya bashi zaɓin irin ƙasar da yake so ya ci gaba da karatun shi. Kai tsaye ya ce Dubai yake so ya je. Dariya kawai Abu da Ummi suka yi a lokacin, dan sun san dalilin da yasa ya zaɓi Dubai din. Bai wuce shakuwar da ke tsakanin shi da maman Ummi ba, ko ziyara za su kai musu. Ya fi kowa murna. Tashin farko da Abu ya ƙara tambayar shi me yake so ya karanta a can din, bai wani dogon tunani ba, ya ce irin na Abu, wato business, shi yasa shi yake ra'ayi. Jinjina kai kawai Abu ya rinka yi, yana jin daɗi. Anan suka bi shi da addu'ar samun nasara da sa'a shi da Ummi. Ƙarin jin daɗin nasu ma yaron nasu ba sai ya zauna a hall ba, tunda ga gidansu Ummi, shi kam gida ya je ai karatun. Tun daga lokacin Abu ya shiga yi wa Habib shirye-shiryen tafiya Dubai. Shiri yake masa sosai, har lokacin tafiyar shi yayi ya daga zuwa kasar Dubai cike da jin ƙwarin gwiwar yin abin da ya kai shi kasar. Fatan nasara Habib Gashuwa.
Allah sarki, gidan su ummi nan ya sauka, daga nan yake zuwa school din har lokacin bashi da yawan magana. Miskili ne sosai, ba dai ka gansa yana hira yana raha da mutane ba, sai dai yake bakansa kullum cikin karatu yake. Ɗalibai da yawa a makarantar sun yi zaton kurma ne gashi ba wanda yake kulawa. Ya fi gane yayi zaman sa shi kadai. Wani dan Najeriya ne da suka shiga makarantar kusan lokaci daya, Awal Mahmud Azare. Shi ya rika shige masa, yana son su yi abota da Habib din. Farko san baya kula shi, sai da yazo ya zauna a inda yake ya karanci surutun shi, amma ofan Habib ba zai ce masa ba, sai dai ya gaji ya tashi. Sai daga baya ne sannan ya fara dan kula shi, shi ma ba wani sosai ba. Baya ya ci gaba da karatun shi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Sa'abu na yawan kawo masa ziyara, shi ma kuma idan suka samu hutu yana zuwa ganin gida. A gurguje, bayan wasu shekaru Habib ya kammala karatun shi cike da tarin nasarori, wanda hatta makarantar sai da ta bashi lambar yabo ta jinjina masa. Kuma akwai babban kamfani a kasar wanda suke kasuwanci da kasashe daban-daban, su suka roki alfarmar ya zauna yayi aiki da su. Tun a lokacin kai tsaye bai ce musu zai yi ba, bai kuma ce ba zai yi ba, yace dai zai yi shawara da iyayen shi, duk abin da suka zartar shi zai yi. Bayan dawowar shi ya samu Abbu, ya sanar da shi abin da kamfanin suka ce. Abbu ya so Habib ya zauna yayi aiki a nashi kamfanonuwan, ya taimaka masa, amma abin alfaharin shi ne a ce yaron shi yana aiki a wancan kamfanin na Dubai, dan ya san shi babban kamfani ne sosai, kuma hakan ma su suka nemi da yayi aiki da su. Gaskiya yaron nashi mai sa'a ne, dan haka kawai ya umarci Habib din da ya koma yayi aikin da su, dan Allah ya taimaka. Bayan ya dan huta ya ƙara shiryawa, yayi sallama da iyaye da abokan arziki, ya ƙara komawa Dubai da shirin yin aiki. Sun ji daɗin komawar shi sosai, suka bashi gida da haɗaɗɗiyar mota mai tsada. Ya amshi motar dai, gidan kam yace yana da inda zai zauna. Ga katon ofis ɗinsa da ya ji kayan alfarma. Ba shi dai da matsalar komai, alhamdulillah. Nan da nan ya ƙara basowa gari. Tuni 'yan matan Larabawa suka fara kai masa hari, sai dai ko a kwalar rigarsa ba abin da ya sha masa kai, ko kallo ba su ishe sa ba. Hakan yasa wasu da yawa suke ganin shi mai bala'in girman kai da fariya, wanda kuma a zahiri ba haka bane. Kawai dai shi haka ubangiji ya halice shi, san bai cika son shiga cikin jama'a ba. Ya fi so ya rika kadaicewa shi kadai, gashi baya son surutu ko hayaniya. Su ummi sun so zuwa bayan ya fara aikin, kasancewar sun dan kwana biyu ba su je ba, sai kuma ta ji bikin kaninta Muhsin da za a yi ya kusa, don haka suka hakura sai lokacin da za a yi bikin sannan suka je. Wannan karan har da Hajiya Inna aka tafi, suka sha bikin Muhsin da amaryar shi Abida. Daga nan suka wuce suka yi umara, sannan suka dawo Najeriya. Bayan dawowar su da 'yan watanni ne aka yi bikin Mashhuda, inda ta samu miji cikin 'yan uwa. Babban dan Alhaji Adam ne, Musaddiq, wanda tun dawowar su kasar bayan ta fara girma ya ji yarinyar ta shiga ransa sosai. Bai dai bayyana bane, sai da ta kai munzalin fara saurarar samari, sannan ya fito ya shiga cikin jerin 'yan takara. Kuma Allah yayi shine mijin nata. Aka sha biki, iyaye da 'yan uwa kowa na murnar wani zumuncin da aka ƙara haɗawa. Gogo Fatu ta so wargaza al'amarin, amma Allah bai bata iko ba. Gashi dangi kowa yayi mata ca, hakan yasa ta yi shiru, ta daina sukar lamarin. Bai fi shekara ɗaya da fara aiki ba, Allah yayi wa Abu rasuwa. Mutuwar da ta taba mutane da dama, kasancewar shi mutumin kirki ne, ga taimakon al'ummar musulmai marasa karfi. Duk inda gidan marayu suke yakan sa a nemo su dan ya taimaka musu. Kwatsam sai waya Habib ya ji wai abun shi ya rasu. Zuciyar shi ta girgiza kwarai da gaske da wannan labarin da ya samu, sai rinka tuno irin wayoyin da suke da shi a kwanakin. Kullum magana ɗaya ce dai, ya rinka taimakon na kasa da shi, ya taimaki marayu dan su din masu rauni ne. Allah sarki, duka anan zan dagata, sai mu haɗa kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin El Habib kashi na biyu. Bayan dawowar shi